masoyana maza da mata. Sunana Fatima Isa, wacce kuka fi sani da Momi a unguwar Ribe. Ina muku farin ciki, barka da sallah. Barkanku da sallah na babban sallah na shekarar nan da Allah ya nuna mana, ubangiji Allah maimaita mana na baɗin baɗaɗa. Muna mai ƙara sanin muku da muna ƙara baku a guri na rashin samun sababbin ayyukan mu da ba ku gani ba. To hakan ya zo ne dama da idan muna so a babban sallah a gama, tunda yanzu an gama babban sallah insha Allah za mu dawo muku aiki ne yadda ya kamata. Da yadda wani sa ga kawarta babban kawarta a gefenta, mun tabbatar da cewa insha Allah kowa ya ci nama yadda aka ci nama a zauna domin bidiyoyin da za mu kama ku shi zai sa ku dariya a fresh ɗin cikin duka jiki zai yi normal za ku ta ƙarfi sosai ba sauƙi manufa abu ina kai turbalisa ya kuka irin daure ne kun san irin darin manya ma to me zaki yi ci musu ne a ƙarshe Ku danna wannan subscribe. wato yan Husaina ta su ne ko Yan Husaina ta ku ce.